Gaya ma gagarin badin nan da za ina gaya ma na abu mai yaron nan shi ne ma dan kwallon kafan nan in dai kwallo ce ina gaya ma yaron nan ya zago kwallon kafa. Wanga labari ba zai yi ba mu ne mu waje mu zauna. Gaskiya ne ai ina gaya ma mu zauna ka bar labari. Wanga badda ina gaya ma yanayin irin manyan bakin da zo dole sai an zauna. A gaskiya ina jin ka. Wallahi ina gaya ma ai shi ne man abba mai wayo ai ya zago kwallon kafa gaba ɗaya kwallon kafa ya zago. Wannan abban dai. Shi mana ina jin ka. Ayyo ne badda din shi ina gaya ma za ta fashe za ta ragargaje ga manyan bakin da zo ina gaya ma. Irin su Amin Boy ina gaya ma irin su Fati Superstar ka san kabbadarawa indai a sa shira mai kyau ne babu kaman Fati Superstar ga Hajozi Waziri celebrity din Gondo su kenan indai wanka ne ta zagayo Gondo sa gaba ɗaya da kewaye ina gaya maka kai ga su Dinu Suka indai kwallon kafa ne inna lillahi wa inna ilaihi Ronaldo ma da ganshi ina gaya ma cewa so wadon sa shi Ronaldo din ina gaya ma Ronaldo da ganshi da ce sa ga su Golden Boy ina gaya ma inna lillahi yaron mama kenan ina gaya maka da ran shi baci ana bol a filin minista da yawa ta dima ina gaya ma har Moscow ina gaya ma shekara 5 ba ƙara sanya Moscow ba kai wai Moscow dai kasan nan Moscow dai da ka sani ina gaya maka ai manyan bakin ai ba ƙarewa suke ba ƙara lissafo ma ina gaya maka ga su Isa Buroda su ma za zo gurin nan ina gaya ma ai birthday din nan zai dau mutane ina gaya ma ga Kocila shi ma zai duro gurin na ina gaya maka mai gidan Adamu Zango kenan shugaban yan wanka kai to ai kafka duro ba mu da celebrities din da ya kai Jamila da mu Kocila ai Kocila ai yayi ne ina gaya masa ga mai gida na Hanifullahi ba mutumin kirki kenan akabar to ai an aka ce Hanif ai an zo karshe to ai kabbar so mai kewaye in dai a sa sira mai tsada ne ai ba kamar Hanifullahi an gama mama ina gaya maka ga CS Kollo dan burau ba ga na ai shi ma in dai bolle ina gaya ma zai wuya ya kwalle gabe ci 10 irin 30 ba 50 shi abin a jinin shi ni gaskiya na riga na shaida da haka amma yanzu abin da ina gaya ma baddan nan bara ai ba mu ba kada zai yawa zamu ina gaya masu shawar masu boga ina gaya maka za a ci za a sha tashi mu ci kakkamin rowa okay yeah me can make your day swing your love my way baby no today you want to fight or you want to stay do me wrong and I take all the blame. Do me something to make I go crazy.